mai rahama shi ya yi wa bayi. Almalik kuma yi mulki cikin mulkinsa ya yi wa bayi. Ya tattare duka mulkin ya bai wa imamu gatan bayi. Matsayatar dukan bayi anan da ta kamalun lahi shi za ya ceci dukan bayi. Kai mutunjiya wa abdullahi. Allahumma salli ala sayyidina rasulallahi wa alihi wa sahabi wa ahalin gidan rasulallahi. Gidan sayyada first lady na Khadija kin wuce bayi. Ban ware ko guda ba a matan annabi su ne iyayen bayi. Mai gidan mai zan wa kirari na tuna baiwar da Allah ya yi mai. A kiyama ya wuce kowa don shi kaɗai fa ilahu ya yi mai. Alfarmar ceton bayi kai rahama sai sirrin komai. Na ba bibi dole a bi shi sirrin komai. Matsayatar dukan bayi anan da can kamalun lahi shi za ya ceci dukan bayi. Kai mutunjiya wa abdullahi. In an je filin mahi shi za ya ce wa ilahu da bayi. Alfarma na yi wasu bayi a kula da su ya Allahn bayi. Alƙawari ni na ɗauka zan cece su ilahu na yi. Ya ce wa masoyi matso kusa nuna muƙamun ka shi ne na yi. Magana ake ta mukami annabi ya zarce dukkan bayi. Filin kiyamar ma an tare da nuna girman mayi. Mai daraja mai girma kai mukami sai sirrin bayi. A cece mu ai mana jayi mu wuce mu ma mu ji daɗi. Matsayatar dukan bayi anan da can kamalun lahi shi za ya ceci dukan bayi. Kai mutunjiya wa abdullahi. Kowa ya tawo fa a razana ya rasa ina mafita kwanaji. Sai ido kawai ke aiki kai dai baka san mafita ba naji. Sai a fara neman mafita bayi sun rikice kuwa naji. Sai mu je ga annabi Adam bara ku ja amsar da naji ta kundi. Annabi Adam ya ce da mu ce to ba dama. Sai mu je ga annabi Musa shi ma ya ce to ba dama. Sai mu je ga annabi Isa shi ma ya ce to ba dama. Duk annabawa sun bi sun ba bibi. Matsayatar dukan bayi anan da can kamalun lahi shi za ya ceci dukan bayi. Ku zo mu je ga Mushafi'u ya ce ku zo kai wayo daɗi. Sai ya je ga Jalla Ilahi ya ta kirari don mu ji daɗi. Me kake so habibi nuna muƙamun ka shine zan yi. Girman sayyidul bariya ya wuce baki ya furta kalami. فمن لم يؤمن بها لم يكن من أهلها. Hakun gaske ne annabi zai ce to fa gabayi. Yayi ta ɗiba yana yantawa kowa ya warwasa ya ji daɗi. Mun gode gatan bayi. Matsayatar dukan bayi anan da can kamalun lahi shi za ya ceci dukan bayi. Kai mutunjiya wa abdullahi. Kai mai da girman masoyi zo ka ji
halitta ke cewa an kai shi gurin bai je ba. Ta ya ka san girman shi ko mukami ka ce bai je ba. Ka je ka sake karatu mukamin annabi yana da girma. Maliki yawmiddini sirrin kadai yana da girma. Sirrin ranar kiyama kai aka bawa na faɗa da girma. Abban alƙasim dole abi ka na faɗa da girma. Salli wa sallim ala habibi kairi nasu da girma. Ilahu a bani ni bani ma ce ta rasuli na roƙa har mahaifiyata a yi mata ita ma. Mahaifina babana a sashi shi ma a taimaka a ƙara dama ne ta hidima ga sirrin bayi. Malam Aminu fada dan aga da sawa ya wuce komai. Allah ya ƙara daga ka lamarin annabi ka zarce komai. Aminin fadar bege Malam Aminu abun koyi na. Matsayar dukan bayi anan da can kamalun lahi shi za ya ceci dukan bayi. Kai mutunciya wa Abdullahi Sunusi baba nake na sa aya a nan kuji kuma. Amma fa an fi kira na arzikin annabi na samu komai. Ya kasaice gida Kano mahaifa Madina mu je mai. Bisalam na ce madalla annabi ya zarce komai da komai. Anan da can kamalun lahi shi za ya ce dukan bayi.